my god yaro aike ka wai inda zaka je ka ciro kuɗi wannan tun azuwa baka dawo ba kai what kai kai assalamu alaikum ina kaje bakin hanya ne ina kaje bakin hanya kanci banza iskancin wofi a je ka tun ɗazu ka je ka dawo suna jira na za mu tafi mitin ranka da ka bakin hanya ranka da bakin ya ka haƙuri na kaje mitin ni nake da shi tun ɗazu Alan Guro me ya faru ne wai ka bar shi da Allah this guy he make me angry wallahi na ake shi tun ɗazu ya je ciran kuɗi har yanzu bai sai yanzu yake dawo mu shi ba gaya mai shagon UK Communication Center ba ga inda muka saba ciran kuɗi yau da gobe dare da rana safe da yamma in ka je available suna da kayan aiki UK Communication Center nan mashigan nayi nawa in ka je suna nan ka ba ni waje Right up kun gane ne X-Record ita wadda ta body mic mai jama'a yaran akwai jama'a mai jama'a yaran akwai jama'a mai jama'a yaran akwai jama'a mai jama'a assalamu alaikum wa alaikum assalam kaga ya nan da Umar UK a'a ba nan bane wajen Umar UK lafiya wallahi alhaji ne ya ake na dan ciro na je bakin hanya can zai ta duka na ya ce wani jabu Umar UK to ni ga zama can daga gidan wani alhaji kake alhaji Muhammadu Biran to kai tun daga can kuma ka bar wajen Umar UK ka zo nan tun daga can ka bar wajen kai baka san wajen Umar UK bane sani ba ikon lillahi so yanzu bari na je na nuna ma wajen Umar UK sai raka ka ko oga zan raka wannan wajen Umar UK bari na je na gabatar ma da wajen Umar UK kaga nan nan ni shine wajen Umar UK to nan ne gun Umar nan UK shine wajen Umar UK yau sai ka kula in mai gidanka aiko ka nan zaka zo ba sai ka je kana shan wahala kana tafiya wani zai na makar ka ba wata ran zai iya koran ka a wajen aiki to nagode Umar UK a cire mun kuɗi gashi a cire mun kuɗi nan da shi nan kana nan da shi ne gun Umar UK alhamdulillah daga yau sai ka kiyaye alhamdulillah har tuna an gurma na ina ko karanci tuna an gurma na ina ko yawa ka gane nan shi yawa cikin gaggawa an gaggauta cire ma shine UK Communication Center Plus and Downloading ga masu buƙatar cire kuɗi da masu buƙatar transfer da mai buƙatar waya mai kyau caja waye bumburin fiya duk ana wajen UK Communication Center Plus and Downloading yana nan a anguwar Nayinawa cikin Damaturu daura da mashigar Nayinawa za ga Sabon nasa mai suna UK Communication Center Plus and Downloading sananne ne duk inda ka je inda anguwar Nayinawa shi kaɗai na UK Communication Center Plus and Downloading assalamu alaikum to makiya sai ku je su gusa bango na ku ne na dafa ni na hada don ku na buga tafiya na yi toga nan tsaraba all my jama'a sai ku zo mu raba I never pay you all is my thinking it's how to pay you I'm gonna for you everything